'Yan uwa, yau zan muku magana akan maganin fitsarin kwanci. 'Yan uwa, akwai 'yan mata da yawa boɗara waɗanda suke fama da matsala ta fitsarin kwanci. 'Yan uwa, yau asararu na magunguna na itatuwa ya zo ɓangaren da zan nuna muku magani ko kuma kace tsiron da yake magance matsala ta fitsarin kwanci. A wannan zamanin za ga budurwa boɗareriya tana malashi, za ka ga mata aure amalala ce tana malmalashi, za ka ga ba a bar yaro ɗan shekara 10 maballanta na yaro ɗan shekara 5. Wannan matsala ce babba. 'Yan uwa, wannan shine gero na tsuntsu. 'Yan uwa, wannan shine geron tsuntsu. 'Yan uwa, ba wani abu ake ba, ana samun wannan tsiro na geron tsuntsu kamar yadda kuka gan shi. Ana shanya shi, da kanku za ku je ku haɗa, a shanya shi ya bushe a inuwa, a daka shi, ban ce ku haɗa shi da komai ba, illa jarkanwa ku dinka jefawa kuna ba wa yarinya ko yaro yana sha. Na fa ce ku haɗa da kanku. 'Yan uwa, za ku sha mamaki. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ba ku kwana 10 kuna shan wannan abun ku da wannan fitsarin gaba ɗaya, an wuce wannan babu somunsa. 'Yan uwa, sai dai in aljanu ne. Amma in aljanu ne, wannan ko maganin aljanu za ku nema. Amma abin da muka sani, mafi yawan matsala ta fitsarin kwance na maza da mata yana da nasaba da matsala ta sanyin mara. Geron tsuntsu, ganyensa irin wannan wanda bai fidda kai ba, yana magance matsala ta amalala mai fitsarin kwanci. Ku je ku jaraba, na baku.